Hamisu Breaker Ɗorayi kenan da sabon salansa na wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ya yi abin mamaki, sannan kuma ya bada mamaki duk a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararren sabon album da sannan wannan sabuwar shekara. Ka bi mu a cikin wannan bidiyo na mai albarka domin samun ji daga nan cikakken bidiyon da kuma samun ji daga nan cikakken waƙar da samun ji daga nan kuma fassarar ta wannan sabuwar shekara. Wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ya zo da ta sabuwar waƙar sa mai suna Bankwana, inda Bankwana waƙa ce da ta daɗe tana tashi a faɗin arewacin Najeriya da mai duniya baki ɗaya, sannan kuma ta tana jan hankali, sannan kuma ta zo da wani irin salo na daban, ta zo kuma da wani irin yanayi daban, sannan kuma da kuma wasu irin kalamai wanda ba taɓa jin irinsu ba. Sannan kuma bidiyon wannan waƙa yana nan kan hanya zuwa gare ku. Idan wannan ya farko shiga ka cikin wannan tasha mai albarka, muna mai roƙonka da ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar sanarwa don samun ingantaccen shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba, domin kuma samun ji daga nan cikakkun waƙoƙi da kuma samun ji daga nan cikakken fassara sabuwar waƙa ko da wani lokaci. Ka bi mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 ya fitar da wannan waƙar tasa mai suna Bankwana. Bankwana dai waƙa ce wadda take magana akan zafin soyayya da kuma aka fuskanta a wani lokaci da ba ji daɗinta ba, saboda wannan waƙa tana bayyana wani irin abu ne na raɗaɗi da kuma zafi da ake ji akan wani abu da aka rabu da shi ba tare da san rai ba. Ka bi ma cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji daga nan cikakkiyar fassarar da kuma samun ji daga nan cikakkiyar ita kanta waƙar mai suna Bankwana. Ka ci gaba da bi mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun ji daga nan cikakkiyar wannan waƙar mai suna Bankwana da kuma samun ji daga nan cikakkiyar fassarar ta. Akwai da yaushe da nuna mai tana maka da cewa idan wani ne farkon shiga ka cikin wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar rawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba, domin kuma samun ji daga nan cikakkun shirye-shiryen mu da kuma jin cikakken labarai akwai da na lokaci akwai yaushe. Ka bi mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar rawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Sannan kuma ka daure kai mana liking, kai shaɗin wannan bidiyo, kai comment, sannan kuma ka shaɗin sai ga kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowace social media kake amfani da ita kan wayarka domin yaɗa wannan bidiyo a kowane lokaci. Muna godiya, muna jin daɗin ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka. Ka sake dawowa nan gaba. Mun gode, mun daɗin ziyartar mu da kai. Mun gode, mu haɗa ku a bidiyo na gaba. Kada dai ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka danna liking, sai kai shaɗin bidiyon zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowace social media. Mun gode, ka sake dawowa nan gaba.